Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Zan yi sa hotuna guda biyu. Wannan dai na farko hoton da muke gani hoton restaurant tsina ne na Lahanan Ikko. Yau mun tashi 8 ga wata September Monday kenan insha Allah. Mun tashi da safe kawai muna kwance a gida aka ce mana ga mota ta zo tana rushe gurare, muka fita da gudu. To abinda muka sani tabbas mun san cewa an ba mu takarda an ce mu tashi nan da sati biyu da duk duniya kowa ya san babu inda ake haka, babu inda ake aka maka takarda a ce ka tashi a guri notice ne na sati biyu. Muka karba da hannu biyu, ba mu yi korafi ba mu ce komai ba, muka ce za mu tashi kafin sati biyun nan. A ka'ida ran 12 ga wata on top ya kamata a ce lokacin mu da ya kamata mu tashi yayi. Kawai yau muna kwance da safe aka kira mu aka ce gashi an fara rusa, su ba ruwansa takarda kawai su za su yi shi dan bangida ce ba abin da ya dame shi takarda kawai rushewa zai yi aiki. Mun san ba a mana adalci ba. To abin da za mu yi cewa shine Allah ya saka mana, Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Akwai wani wawa ma da da yake kallo na, shi wa wanda nake magana shine wanda yake magana cewa idan ya ture har daɗi yake ji, yana so ya ga yaro saboda na roki Allah yadda ya kalle ido na ya kalle ni ya ce idan ya rusa guri har daɗi yake ji, ubangiji Allah ya rusa shi, Allah ya rusa rayuwarsa, Allah ya sa yana duniya gidan da yake ciki a rusa ko wani dalili da zai zo gidan ya rushe a gaban idansa, ko kuma a zo wani dalilin da za a rusa gidansa. Shi dan adam ai ba wanda za ka ce wai ka rusa bane ka ji daɗi, ba dama Allah ne yana ɗaya daga cikin jaraba ko kuma kadar rayuwar mu. Allah ya sai mun yi gurin, kuma Allah ya sai wani dalili ya zo an rusa gurin, mun san da haka. Amma ya kamata da abin da ake a dinga mana adalci. Mu muka fita muka sha wahala muka nemi kuɗin, ba wanda ya nema, ba wanda ya damu da ya rayuwar mu take, ba wanda ya damu da mu muka fita muka nema haƙƙin mu ne, gumin mu ne, muka ɗauki yara matasa suna yi mana aiki muna biyan su, ba gwamnati ba ta ba mu aiki ba, kuma sannan mu an zo inda muke kokarin murfa kan mu asiri an ce mu so ake mu koma sace da kowa ya koma barayin da barayi suka yawa a gari masu. Wannan mota a rufe?